insha Allah a cikin wannan bidiyo kamar yadda kuke gani zan nuna muku yadda za ku yi airdrop na Latoken wanda muka sa muku, wanda airdrop din da ake biyan shi instantly. Yanzu haka ne idan dai za ka lura na sassaka ana nufin Trons, idan aka ce VEP20 ana nufin Binance Smart Chain. Yanzu za ka kalli sun ce ma you have successfully joined the Todak airdrop program. Yanzu idan dai ka duba balance ɗinka za ka kalli sun baka guda 1400. wannan na referral ne. In za ka yi referral
installed, amma yanzu zai ce mun no saboda ba da wancan email din na yi login ba, you haven't installed the mobile app. To don haka za ka duba email yana ma'anan gurin he ka yi register da wannan email din, saboda suna yin detecting ne a lokacin da ka buɗe wannan account din Telegram din naka da wani email ka yi using, duk da ba a cikin email using da email ba, amma shi yana yin detecting din email din da yake kan wayanka a yayin da ka buɗe. To don haka yanzu ka kalli sun ce mun na yi amfani da wannan email din, wannan ɗaya account dina ne kenan. So don haka kar kana kallon irin wayannan abubuwa suna rikita ka, za ka kalli sun nuna maka kai joining din